Ka share hawaye ma'aiki masoyi, ka share hawaye ma'aiki masoyi. Aya malikal mulki Allahu Rabbi, wa ya kashifal karbi masani na gaibi, kamun tallafin nan a ya rabbi hasbi, ka ɗau zuciyata ka kaiwa masoyi. Idan zuciyata da rauni ta wanzu, ilahal wara kai kake yanzu da ƙarfin ka ne duka halitta ta wanzu, riƙa min ka yi min abin duk da zan yi. Salati salamin ka Allahu Rabbi, ka ƙara kaninka gurin ɗahaifi, ya zauto silar kau da wannan hijabi, magana da shi da hako na ji sanyi. Da alinsa tsiran dukkanin mutane, mukamin su ɗin kawai nasu ɗin ne, sharifai a farko da ƙarshe hakan ne, mukamin ku ko lahira ba ya sauyi. Sahabbai masoya gurin annabina, sadaukai mazaje wajen kau da barna, biyayyar ku ta sani na raina kaina, makagin kuma jinjinawa yake yi. Assalamu ala Fatima yar ma'aiki, ina san ki ne zuciyata da baki, karbe ni ummul wara mai masauki, ki yi min limanar ki dan ku kuke yi. Da saƙo a raina ina san fitarwa, da na ɗauki hanya nake yin bacewa, da himmar ka komai ka sanai iyawa, a yana siral haƙi na san kana yi. Matsirar halitta ma'aikin ma'aika, ina ji a raina kamar gane gaka, na rinse idona kawai sai na ganka, ina ma akwai yadda zan yi. Akwai sanin da in zuciya ta je zautu, ina yin kira ta ke komai na mantu, kawai sai na hango ka har ka halartu, cikin tausayi da haka mini ɗai. Ido ya yi kuka hawaye ya sauka, idan so ya motsa kamar aya hauka, cikin tallafin jinka koko ganinka, a nan zuciyata take ba ni sanyi. Jiki ya yi nisa da birnin masoyi, ina nan cikin zamanin na kai, cikin faɗi tashin da kullum nake yi, shafi'ul baraya ka yi mini sauyi. Ashe so yana sa amince iyaye, ashe so yana sanya saukar hawaye, mutum sai ya zamto kamar ya
masoyi. Ashe so yana karya tsari da doka, ashe so yana sa a zarce iyaka, ashe wanda duk zai taho za ya ganka, limanar ka daidai da kowa kake yi. Nabiyal huda qurratal aini hibbi, batukan kake sa nishaɗi a kalbi, idan rayuwa za ta yi min hikabi, yabogun kake sa na bar yin bulayi. Da nai sallama so nake yi ka amsa, ka share hawaye ka sakar na kasa, dare safiya da haraina ka fansa, ka zamto cikin ayyukan duk da zan yi. Tunaninka ya mamaye rayuwarmu, masoyi yabogunka ne walwalarmu, a hidimar ka mun mallake zuciyarmu, ɗabi'unka su ne abin so da koyi. Da izar ka izar musulmai ta samu, mukamin ka ya zarce Musa kalamu, da Isa da Ibrahim sai sun jira mu, da kai ne ake buɗe rahamar buwaye. Nabiyal huda kashifal karbi mahi, wa ya basidal kafi mudil falahi, mumiddal wara rahmatal kulli jahi, ka kwance ni kullum abin kin masoyi. Jikina da rai da hafansa nake ma, da ladan ibadar da nai har ta yau ma, a karɓa abin san ka ko lahira ma, a tashen da sunan masoyin masoyi. Akwai damuwar nan tana nan a raina, ilahi ilahi ka gyaran halina, ka bar lafiyar duka jiki halikina, ka saitan tunani na bar kauce layi. Ma'aiki ka kare ni baiwar kalamai, rika min a kaina na bar manta komai, fahimtar da ni da hako babu maimai, ka zo min da amsar da duk yadda zan yi. Abin duk da ke zuciyata kana ji, kana taimakon 'yan gari har na jeji, da kai ne ake arziki babu geji, azurta ni komai ya bar mini nauyi. Masoyi ka karɓe ni ba dan hali ba, ka yarjan iyawa idan ban iya ba, ka wanke ni ka yi min adan so da haiba, ka daidaita komai a tsari da layi. Ya imaman nabi na wal mursalina, sirajal huda ka'idar salikina, bashiran naziran ilal alamina, ka share hawaye kuka nake. Alaihi salatullahi summa salamuhu li zaki
ذكرها دهرا علاء وسودد عليه صلاة الله ثم سلامه أنال بها ما لم ينله مسود عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة بها أهدي لديه مؤكد عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة بهذا العبد دهرا مؤيد عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة بها يسقى ظماء وورد عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة بها شمل العدو مبدد عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة بها أنوارها الدار توقد عليه صلاة الله ثم سلامه ويقبلني دها الأمين ويقصد عليه مع الآل الكرام وصحبه ومن سلكوا نهج الأمين ووحدوا كشار